Hadiza Gabon. Na'am Usman Ma'azu. Barka da kasancewa cikin shirin abokin hira. Barkan mu dai. Na san ya kamata a cikin yau masu kallon mu da saurari sallama. Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa cikin ƙoshin lafiya yake a yau. To, gashi nan dai za mu ci gaba da tattaunawa da Usman Ma'azu a cikin hira da aboki. Abokin hira. To, kin san akwai wasu abubuwa da muka tattauna dangane da yadda yanayin ɗaukakan mutum take da kuma yadda ake idan ɗaukakan ta samu, wasu za ki ga sun iya riƙe ɗaukakan, wasu kuma za ki ga ba su iya riƙewa ba. Haka. A baya-bayan nan akwai abin da ya faru da jaruma Nafisa Abdullahi, wanda 'yan social media da al'umma har ma da wasu malaman addini aka yi ca a kanta. Na san watakila za mu kalli yadda kowa yake kallon al'amarin, shi yasa nake so ke ma ko za ki tofa albarkacin bakinki. To Usman Ma'azu, da ni da Nafi duk ɗaya ne. Yanzu in na tofa, in na yi against Nafi, na faɗi daidai? Ban isa in yi against ɗinta ba saboda ra'ayinta ta faɗa. Ka gane? In ban yi musamman kalmar da ta faɗa? Bari ka ji mana. Ai ba maganan kalma ba. Kowa yana da yanayin da yake faɗa ko kuma yake faɗan abu don ya isar da saƙo. A dalili ina zan so nan tunawa masu kallon mu a daidai wannan lokaci da ta ce ita ba ta damu da ta yi aure ba ko kuma ra'ayinta ne. Ka isa ka canza mata ra'ayinta? Baka isa ba. Sannan kuma abin da Nafi ta faɗa, ai malamai da yawa sun faɗa. Kamar yadda na faɗa maka, zan dawo in gaya maka. Saboda daga bakinta ne ya fito, shi yasa yayi zafi. Na farko ba ta da aure. Na biyu ba ta taɓa yin aure ba. Za a dinga kallonta dan me za ta yi magana bayan ba ta taɓa aure ba. Amma kuma wannan ra'ayinta ne, ba mu isa mu ce me yasa ta faɗi haka ba. Wanda yake so ya yi aure, Allah ya bashi ya yi aure. Wanda bai so ya yi aure, Allah ya tsare shi. Ya kama kanshi kamar yanda addinin ya ce idan har za ka iya kare kanka. Za ka iya kare kanka, ai malamai da yawa sun faɗa. Sannan kuma ni na kalli wa'azin malamai kamar 2 zuwa 3 haka, manyan malamai waɗanda misali. Kamar suwai. Akwai suka ce sun faɗa sun ce ai babu inda aka ce dole sai ka yi aure in dai har za ka iya ka bi ƙa'idoji da addinin musulunci ya zo da shi. Wataƙila shi abin da ta duba kenan, sai ta faɗi cewa ba ta buƙatan haka. Amma mutane fa za su ce ko Hadiza Gabon tana da ra'ayi irin nata ne. Allah na tuba Usman Ma'azu, ko ka yi ko baka yi ba mutane sai sun yi magana. Ka gane, ni abin da na faɗa nake amsa maka, ra'ayinta ta faɗa. Baka isa ka canza mata ra'ayinta. Amma ke dai wannan ba ra'ayinki bane. A wannan kuma ba za ka sa abin nan a baki, magana a baki na bane. Ba ban ce maka ra'ayi na bane ba ko ba ra'ayi na bane ba. Ni ka kai ni ka baro ni. Sai dai kawai maganan abin da ta faɗa kai min. Kuma wallahi ra'ayinta ne. Tana da rai ta faɗa abin da take so. Rayuwanta ne. Ta ga za ta iya, ta faɗa, bai kamata mu yi judging ɗinta. In fact ban ma zauna da ita mun tambaye ta me yasa kika faɗa haka ba. Tana da dalilanta. Wataƙila tana da dalilanta. Ba wataƙila ba, tana da dalilanta. Saboda haka kowa shi face his own problem. Kuma maganar da kika faɗa ɗin kusan idan an yi maganar aure ɗin, in dai magana ta kan aure ce, idan har mutum zai iya tsare kansa, to addini ya yarda cewa mutum tirsasa shi a ce dole sai ya yi. Wani wa'azi mana da na kalla, wani malami ya faɗa ya ce akwai manya waɗanda misali suka yi gwagwarmaya a cikin addinin musulunci. Wanda har suka koma ga Allah kuma ba su yi aure ba. Sannan kuma Usmanu, ka isa ka canza misali destiny din mutum? Baka isa ba. Idan misali Allah ya rubuta cewa Hadiza Gabon za ta zo duniya, za ta girma, za ta tsufa, za ta mutu ba miji, kai ka isa ga aurar da ni? Ka isa? Ba wanda isa. To me yasa muke magana, me yasa ba mu deep tunani akan abubuwa? Idan misali ni na san mutane da dama da suka yi aure ba cikin plan ɗinsu ba, ba su ma taɓa tunanin cewa za su yi aure ba, amma Allah ya zo ya ba su mazaje kuma sun yi aure kuma suna cikin kwanciyar hankalin aure. So ka isa ka canza wannan? Su ma sun isa su canza, su ma ba su ga auren zuwa ba, amma saboda Allah ya rubuta auren nan dai sai sun yi sai sun yi. Duk yanda kake son aure, in Allah bai nufa lokacin nan yayi ba za ka yi ba. Duk yanda baka son aure, idan lokacin auren nan ya zo sai ka yi aure, sai ka yi aure. So we should stop judging people based on misali ra'ayinsu
ko abin da suka ce. Wato a daina yi wa mutane alƙalanci akan abin da ya shafi ra'ayinsu. Yes. Wanda kin ga da yawa zaki ga su mutane kullum shine wai ake cewa wai baka da gadon mutum amma kana da gadon zancensa. Yawa Usman Ma'azu ne ya faɗa ba ni ba. Yawa. To amma kin san ku da kuka kai wannan kadami. Dole fa sai an yi. Dama we expect it. Dole za a yi ta cece kuce motsi kaɗan. Addu'a kawai muke yi Allah ya sa zuciyarmu yana iya ɗaukan wa'annan abubuwan da ake faɗa. The good and the bad ɗin. Ka gane? Amma ai zagi zaka zagu. Magana zaka magantu. Mu koma kan rayuwarki Hadiza Gabon. To mu koma. Wacce daga ciki? Yaushe rabon da ki shiga kicin? Wai meye matsalar gare? To ko shekaran jiya na dafa abinci kawai gishiri ne dan yawa. Me kika dafa? Shinkafa. Wace irin shinkafa? Wallahi shinkafa. Ai akwai basmati. Normal basmati na dafa. Ita zaki iya dafa. Da miyan stew. Ba za ki iya dafa normal shinkafa ba? A'a. Ai ita na fi so. Ita na fi so Usman Ma'azu. Basmati da miyan me? Da miyan stew da nama. Amma sai gishirin ya dan yawa. Ni ma na ji gishirin. Ya aka yi haka to? Yanayi. Baki na bai gane cewa gishirin sai na ƙara shikenan kuma haka muka ci. Rashin iyawa ne ko kuma? A'a. Tetiyon. Ya ake cewa teti da Hausa? Kafin a cewa bata ba san teti da Hausa irin ya dan abin da mandama ya zarce ne ko? Ya dan zarce ne. Ana samun irin haka dama. Yo Allah na tuba ba dai mun ci ba. Kin san wai Nazifi Asnanik a wani lokutan yake cewa wai in ba tsoro ba yake faɗi kalan tuwo nawa zaki iya yi. Usmanu kawai dai bari wannan zancen girkin dai. Na mu haɗu a kitchen show. Akwai abin da ya faru akwai wata gidan jarida da naga sun tura wa ɗan muhawara wanda aka yi ta cece ku ce aka yi ta tattauna kowa yana tofa albarkacin bakinsa ban san ke me zaki iya cewa kan haka ba. Wai da mai gidanki ya kawo miki 'yar aiki da ki dinga yin aikin da kanki wanne zaki fi samun nutsuwa? To Usmanu ina zan gane ban taba aure ba sannan kuma ban san mai gida ne zai kawo 'yar aiki ko kuma ai na san na tabbatar da cewa yawanci ma'aikatan da ake kawowa gidaje mata ne suke ɗauko su. To ban taba jin inda mai gida ne ya dauko mai aiki ba amma gaskiya ni ban sani ba saboda ban san. Amma shi yake biya. Shi yake biya. Kuma wataƙila sai ya ga zai iya. Gaskiya ba zan iya baka takamaiman amsa ba saboda I haven't experienced wannan rayuwar ba. Amma ranar da na yi aure mai gida na ya kawo wannan da ka gane 'yan watanni zan gaya maka yanda abin yake. Saboda ka in je in shiga hurumin da ba na ba. Ko ba haka ba jama'a? To har yanzu dai mutane suna kan bakansu na cewa wai yaushe Hadiza Gabon za ta yi aure. To yaushe su za su mutu? Usman Ma'azu kai kana tunani akwai mutum da zai kai shekarun aure baya son aure? Babu ai. Wasu suna ganin cewa watakila wai ko akwai waɗanda kuke gani cewa su ne za su yi daidai da rayuwarku shi yake ɗan kawo. Yo ƙarya ne? Ai ba ƙarya ba ne. Kuma kin san akwai shugaban Hizba na Kano ɗin nan da ya yi magana akan Nafisa. Mataimakin Malam Aminu Ibrahim da ni gaskiya ban cika son magana akan mutane ba saboda an ce haramun ne. Amma shi wannan ai abu ne a buɗe wanda ya fito ya ce wai masu kuɗi idan a daina wani cece ku ce akan magana da Nafisa ta yi akan aure. Abinda shi yake kira ga masu kuɗi su fito kawai su nuna sha'awarsu na auren Nafisa Abdullahi. Allah ya bata miji nagari. Allah ya bata abin da take so. Ya ce saboda watakila shi na je na taɓa yin wata tattaunawa. Usmanu kana ji? Ba fa za ka sa min magana. Sai shi yake cewa kin san me yake cewa? Sai nake cewa to malam ko za ka amsa ko za ka tura takardanka ne. To ita tana so ne? Sai ya ce ai shi bai ma dace da ita ba. Allah ya bata abin da ya dace da ita. Saboda shi kuɗi ba shi da kuɗin da Allah ya bata Usmanu, Allah ya bata abin da ya dace da ita. Allah ya bawa kowa daidai shi. To menene sakonki ga masoyinki? Kawai ku daina sa baki a cikin rayuwar mutane sannan kuma a daina shiga hurumin Ubangiji. Saboda ka yi imposing mutum ma ka ce mishi ka tsufa je ka yi aure ka je ka yi aure. Wannan ba hurumin mu bane ba. Hurumin Ubangiji ne inda gaske ne kana kaunar mutum ka yi mishi fatan alheri. Ka yi mishi addu'a. Allah in ma auren yayi nisa Allah ya jawo shi kusa. In kuma yaya ne kawai ku yi musu addu'a in dai da gaske ne kuna so mu tashi a idan ku tunda dai ku kuke ciyar da mu kun gaji
To yaki sallama dai. Ayi hakuri ya yafe ni, amma Allah na tuba Usmanu, kai ba kai kake jiyar dare ba akan ka nake ba baka san nauyi na maka ne kake so ka kore ni daga kanka, kake cewa abin aure nufi ne na ubangiji. Uban mu ma muna ji da abin da yake damun mu, in kuna dora mana wani abin nan sai a dinga raba mutum hankalinsa. Mun ji da menene, mu ji da yan iska a gari, ko za ka rufe wani ko kuma mu ji da ku da kuke cewa mu je mu yi aure. Kwanakin baya ina wani magana ina cewa wai ana ta surutu wani da abin nan, sai ce to me kuke so mu yi a ƙarshe, to auren aljanu za mu yi. Kin san mutane wai masu bibiyan wannan shirin suka ce na fiye yawan kiran sunanki. Ya ce Hadiza Gabon. Yanzu ma zan ƙara Hadiza Gabon. Na'am Usman Ma'azu. Hadiza Gabon. Na'am Usman Ma'azu. Hadiza Gabon. Mu juyo mu yi musu sallama. Ki sallama da masu kallon mu. Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon mu. Mun gode.